Dan Umma Record. This is Cappy Music. Maganar da kuka yi kuka mance, bara na tuna muku sa'in da kuka fita zaɓe. Roƙon mu kuke a takaice, ra'ayin ku muka zaɓa, adalci za ku yi kunce. Kun bari ma ana ta kashe mu, wai na kuka je ne togo, wai mai yasa kuka yi hakan ne? Al'umma duka na ta bulayi, ku sani da haƙin al'umma akan ku kuma ba kwa shayi. Da muka zabe ku sai kuka watse, kun zama barayi. Kun bar talakawa na ta bara, ku kuna cin kaji. Ga yan sara suka sun yawa, sanadin ku suke yi. Mun zabe ku ne don ku yi mana adalci baba. Kara a duba mana dan Allah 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 baba. Kun bar mu ana ta kashe mu, wasu kuna ta gudun mu, burin ku ya cika kanmu. Talaka na ta bulayi, ko an kashe mu ma baruwan ku, ko da marayu ma matsalar mu sa'aran kuma. Duniyar nan samu mu barta ma, mu mace duka ku dubi an kashe Hanifa, duk sakacin ku ne ya jawo, kar da dai ku manta. Ku kuka sa yayi hakan, babu laifukansa, kun ji ku kuka ba shi aikin. Ku duba shi malami me yasa yayi hakan, ku fito ku gaya wa duniya, ku fahimta duk magana. Domin akwai wasu dalili kuma da laifukan ku, ba kwa so a nuna haka saboda kuna mulki kai. Da muka zabe ku sai kuka watse, kun zama barayi. Kun bar talakawa na ta bara, ku kuna cin kaji. Ga yan sara suka sun yawa, sanadin ku suke yi. Kun zabe ku ne don ku yi mana adalci baba. Kara a duba mana dan Allah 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 baba. Allah ya isa daga muka furta Najeriya baba. Da idanuwan ku za ku ga sakamakon abin da ka girba. Kan lokaci ya gure muku ku gyara, kura-kuran ku hanga. Ran da ilahu ya ce maka ka koma. Gara a